Sama da mutum miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta shafa a Sudan ta Kudu, kamar yadda Kwamitin Ayyukan Jin Ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana. Kusan rubu'in mutanen da ambaliyar ta shafa ta raba su da mahallansu, inda yanzu suke zaune a sansanonin wucin gadi. OCHA ya ce mamakon ruwan sama da ake tafkawa ya janyo wahala wajen kai kayan agaji ga waɗanda ke bukata. Wannan dai shine ambaliya mafi muni da Sudan ta Kudu ta fuskanta cikin gwamman shekaru. Ƙasar da ke da al'umma sama da miliyan 11. Ambaliyar ta shafi mutum 112,000 a lardin Fibo da ke gabashin ƙasar, inda mutane suka rasa gidajensu a cewar ma'aikatar agaji ta gwamnati. Ga waɗanda suka tsere zuwa yankuna marasa haɗari na fama da matsalar abinci saboda sun bar komai a gidajensu, a cewar daraktan ƙungiyar agaji na lardin Fibor, Joseph Nayo. Wakili na musamman da shugaba Biden na Amurka ya aika zuwa Lebanon ya ce suna aiki tare da dukkanin ɓangarori domin ganin an kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Hezbollah. Amos Hochstein ya ce suna ƙoƙarin ganin sun baiwa kowane ɓangare damar buɗe sabon shafi na zaman lafiya mai ɗorewa. Wakilin na magana ne a lokacin da yake tattaunawa da babban jagoran Shi'a a Beirut, Nabih Berri, wanda shine wakilin Hezbollah. Sai dai kuma Isra'ila na ci gaba da kai wa mutanen hare-hare a Lebanon duk da ziyarar ta Amos. Mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila, David Memsa, ya ce cikin daren jiya sun kai hare-hare kan sansanonin Hezbollah da kuma wuraren da ƙungiyar ke ajiye kuɗaɗensu. Sannan ya ce sun fitar da bayanan yadda Iran ke aika wa ƙungiyar dala miliyan 50 kowane wata. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun yi arangama da 'yan sanda a babban birnin Mozambique, a wurin da aka bindige wasu makusantan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar hamayya. Rahotanni sun ce 'yan sanda sun farwa shugaban jam'iyyar Podemos a lokacin da yake tattaunawa da 'yan jarida. Mr. Mondlane ya yi ta ƙalubalantar sakamakon zaɓe na farko-farko na zaɓen da aka gudanar a farkon wannan watan. An kuma kashe lauyansa da kuma wani jami'in jam'iyyar a ranar Juma'a, lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai wa motarsa hari. Shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya yi Allah wadai da kashe-kashen, tare da yin kira ga mahukunta a Mozambique da su gurfanar da waɗanda suka aikata ta'asar. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a arewacin Gaza, mazauna yankin na ci gaba da bayyana abin da ke faruwa a Jabaliya. Ma'aikatar lafiya ta asibitin Indonesia sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa dakarun Isra'ila sun yi wa wata makaranta da ake amfani da ita a wajen tsugunar da 'yan gudun hijira ƙawanya, inda suka tsare mutane tare da cinnawa wajen wuta. Gobarar da suka haddasa ta lalata cibiyar samar da wuta ta asibitin, sai dai Isra'ila ta ce tana yin haka ne domin dakatar da Hamas daga sake dunkulewa a arewacin Gaza. A wani labarin, sakataren harkokin wajen Amurka Antonio Blinken zai sake komawa gabas ta tsakiya domin sake duba yiwuwar tsagaita wuta a Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan.